kuskuma sai irgai mai gyara jikinta so kuskuma babbar yariya mu ne a bikinta wannan gaskiya ne bash duk macen da ta kai mace ta iya kwalliya da caba ado da kayan zamani akabala cosmetics and general enterprises take siyayyar kaya Malam Kano wani irin kayayyaki ake saidawa a Kabla Cosmetic din nan? Ai sun yi fice wajen sayar da kayayyakin kwalliya na mata da maza, musamman na mata 'yan zamani kwalisa. Domin a fito kwalkwal ai chas a fito shar. Sun kware wajen kawo muku mayika da sabulai kaman irin su Carotone, Carowide, BioClear, irin su New Skin, Pumbate, ABM domin a gyara fata ta koma kwakwal ta shar. A wani bangaren sun tanadar muku da hodoji, makilin, takalma da brush kai har da shaving powder, wasu abubuwan sai kun zo Katafaren kantin mu nan a Jaho, unguwar Kabala. Kusa da masallacin Kabala ko na ce muku transformer sai kun zo